Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ibrahim Kalmasi Garba ne tare da Hanifa Kabir Isa da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asabahin yau Alhamis 16 ga watan Disamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su ga Hanifa da kanin labarai. Tawagar ɗaukar mataki ta fadar White House ta ce bayanan farko sun nuna cewa nau'in Omicron na coronavirus yana yaduwa cikin sauri a Amurka. Jamus ta ce za ta kori wasu jami'an diflomasiyyar Rasha guda biyu kan wani abin da wata kotu ta ce ɗan ƙasar Rasha ya ba da umarnin kashe wani bajamushe ɗan asalin Chechnya a Berlin. Derek Chauvin, tsohon ɗan sanda da aka yanke masa hukunci a watan Mayun 2020 kan kisar George Floyd ya amsa laifinsa. To kanin labaran kenan bayan kashi na farko na labaran duniya za a ji cewa yayin da Najeriya ke fama da matsalolin tsaro da sauransu an yi wani taro a Abuja karkashin tsaffin shugabannin Najeriya Chief Olusegun Obasanjo da Abdulsalam Abubakar inda aka tattara wasu mashahuran shawarwari. Kuma an yanke shawarar aika duka shawarwarin nan zuwa ga shugaban kasa Muhammadu Buhari da manyan shugabannin majalisa na tarayya da na jihohi da kuma gwamnoni. Za kuma a ji cewa rundunar 'yan sandan Najeriya shiyar Kaduna ta tabbatar cewa gawar ɗaya daga cikin mutanen da aka kashe kan hanyar Kaduna zuwa Zaria ta wani ɗan majalisar dokokin jihar ce, har ma wani takwaran aikinsa na cewa an ce yan kidnapping sun tara hanya kuma ga halin da ake ciki na cewa ya kamata ya juya, ya ce akwai motoci kamar 200 haka a gaban shi suna juyawa na cewa shi ma ya juya ya dawo Kaduna. To juyawa da bai ba kenan wannan masifa ya samu da shi. Kamar kowace ranar Alhamis yau ma za a ji shirin domin iyali wanda Alheri Grace Abdu ke gabatarwa. Kafin nan ga kashi na farko na labaran duniya. Jama'a assalamu alaikum ga cikakkun labarin duniya tare da ni Hanifa Kabir Isa. A jiya Laraba tawagar ɗaukar mataki ta fadar White House ta ce bayanan farko sun nuna cewa nau'in Omicron na coronavirus yana yaduwa cikin sauri a Amurka, amma da alamar allurar rigakafi mai ƙara kuzari wato booster shots na tasiri wajen hana nau'in yaduwa. Daraktan cibiyar dakile cututtuka Rochelle Walensky ta ce nau'in ya shiga cikin jihohi 36 a Amurka kuma an samu kashi 3 cikin 100 a duka nau'in a faɗin Amurka. Walensky ta ce yayin da mafi yawancin kashi 86 cikin 100 na cutar a Amurka har yanzu nau'in Delta ne, ta ƙara da cewa bayanan kwanan nan sun nuna cewa nau'in Omicron yana yaduwa cikin sauri fiye da Delta tare da ninkawa a cikin kwanaki biyu. Walensky tare da babban mai bada shawara kan harkar lafiya ta fadar White House Anthony Fauci da kuma mai kula da bayar da martani Jeff Zients sun nuna cewa samun cikakken allurar rigakafin haɗe da mai ƙara kuzari shine hanya mai kyau wajen yaƙi da sabon nau'in Omicron. Jamus ta ce za ta kori wasu jami'an diflomasiyyar Rasha guda biyu kan wani abin da wata kotu ta ce ɗan ƙasar Rashan ya ba da umarnin kashe wani bajamushe ɗan asalin Chechnya a Berlin a shekara ta 2019. Abin da ya faru a wannan babban al'amari shine an bindige Zalim Khan Tornike Khan Goshvili a wani wurin shakatawa a Berlin. Wata kotu a Jamus ta samu ɗan ƙasar Rasha Vadim Krasivok a jiya Laraba da laifin kisa, sannan an yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai cewa yana aiki ne wa hukumar Rasha wanda suka bashi takardun bogi da kuma wasu kayan aiki. Yayin da ta kira kisan a matsayin babban laifi na take dokar Jamus da kuma ɗiyaucin tarayyar Jamus ɗin, ministan harkokin ƙasar waje Annalena Baerbock ta gayyaci jakadar Rasha ɗin don tattaunawa kan batun da kuma korar jami'an diflomasiyyar biyu. Kada a shagala, labaran suna zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sanda sun tsare ɗan jaridar bidiyo mai zaman kansa da ke da alaƙa da kamfanin dillancin labarai na Associated Press a Addis Ababa, babban birnin Ethiopia, a cewar kamfanin dillancin labaran a jiya Laraba.
An tsare Amir Aman Kirayo ƙarƙashin sabbin ikon dokar ta ɓaci a ranar 28 ga watan Nuwamba bayan ya dawo gida daga aikin ɗauko rahotanni. Har yanzu ba a yanke mishi hukunci ba. Jami'ai na hukumar yada labarai na ƙasar Habashar da ofishin Firaminista da ma'aikatar harkokin waje na ƙasar da kuma wasu ofisoshin gwamnati ba su amsa kiraye-kirayen da ake ta maimaitawa ba daga kamfanin dillancin labaran a kan shi tun bayan da aka tsare shi. An jima kaɗan Hanifa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda aka yi wani gagarumin taro a yayin da ƙasar ke fama da matsanaciyar matsalar tsaro da dai sauransu. Kuma gashi lokacin zaɓe na gabatowa. Madina Dauda gare ki. Masu ruwa da tsaki a komai na Najeriya sun yi magana da kakkausar murya inda suka buƙaci lallai shugaba Muhammadu Buhari ya tanadi kafa ta musamman da zai rika amsar shawarwari da ra'ayoyin 'yan Najeriya wanda zai sa gwamnati ta zamanto mai kima da fahimtar halin da al'umma ke ciki. Wannan na daga cikin jawabin bayan taron ne da kwamiti na musamman na ƙoƙarin ganin Najeriya ta ci gaba a ƙarƙashin jagorancin tsofin shugabannin ƙasa biyu da Janar Olusegun Obasanjo da Janar Abdulsalami Abubakar da shugabannin addinai Sultan Sa'ad Abubakar na uku da Cardinal John Onayekon da manyan tsofin masu shari'a da tsofin sakatarorin gwamnati da tsofin masu ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, ƙungiyar ƙwadago da ƙungiyar malaman jami'o'i da ƙungiyoyin arewa a Fere, Ohane Zandigo da gamayyar ƙungiyoyin mata da na matasa, kamar yadda ambasada Ahmed Magaji ya karantawa manema labarai. This second meeting agreed that the process of fixing Nigeria is an urgent task and must begin now and engage the attention of all leaders and all Nigerians to prevent the situation from consuming all of us. Ambasada Magaji ya ce wannan taro ya yi la'akari da halin da ƙasa take ciki dab da lokacin da ake tunkarin zaɓe na shekara 2023 a cikin halin mummunan rashin tsaro da ƙasar bata taɓa gani ba. Saboda haka ake ba shugaba Muhammadu Buhari shawara ya gaggauta sa hannu a dokar zaɓe ta shekara 2021 da majalisar dokoki suka aike masa saboda a tsaftace harkokin zaɓe a ƙasar baki ɗaya. Magaji ya ce ita kanta majalisar dokokin ta gaggauta kammala garan bawul da take yi a kundin tsarin mulkin ƙasar saboda su tafi tare da sabuwar dokar zaɓen domin a samu yin zaɓen shekara 2023 cikin kwanciyar hankali da lumana. Magaji ya ce suna kira ga dukkanin shugabanni da sarakuna da dattawa da ƙwararru da masu ruwa da tsaki da su taka muhimmiyar rawa wajen haɗin kan ƙasar. Magaji ya ce wannan kwamiti ne na dindindin wanda kowa ke iya tuntuɓar shi da shawarwari a koyaushe. Da yake amsa tambayar manema labarai a bayan taron, mai magana da yawun ƙungiyar dattawan Arewa, Dr. Hakim Baba Ahmed ya yi ƙarin haske akan matakin da kwamitin zai ɗauka nan gaba. Taron ya ba da shawarar yarjewa shawarwari duka da majalisar dattawa da na wakilai suka aika wa shugaban ƙasa Buhari, waɗanda za su gyara hanyoyin zaɓe da samun shugabannin masu inganci a Najeriya. Kuma an yanke shawarar aika duka shawarwarin nan zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da manyan shugabannin majalisa na tarayya da na jihohi da kuma gwamnoni. Kwamitin ya kwashi kwanaki biyu yana tattaunawa ta hanyoyi daban-daban domin samun mafita ga halin ha'ula'i da ƙasar ta samu kanta a ciki. Madina Dauda, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya. To a gaida Madina, ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Hanifa da kashi na biyu na labaran duniya. Laraba, Derek Chauvin, tsohon ɗan sanda da aka yanke masa hukunci a watan Mayun 2020 kan kisan George Floyd, ya amsa laifinsa kan tuhumar gwamnatin tarayya na cin zarafin Floyd ɗin. An samu Chauvin da laifin kisa mai tsanani na biyu da mai tsanani na uku game da mutuwar Floyd a ranar 25 ga watan Mayu a kotun gundumar shari'a ta 4 a jihar Minnesota. A watan Yuni ne aka yanke mishi hukuncin zaman gidan yari na shekara 22 da rabi yayin da yake fuskantar wasu laifukan tarayya na daban da ya danganci kisan na Floyd.
Amsa laifin da Chauvin ya yi yana nufin ba zai je zaman kotun tarayya ba a mako mai zuwa, amma zai iya samun wasu ƙarin zama a gidan yari idan mai shari'a ya yanke mishi hukunci kan zarafin jama'a a wani lokacin na daban. Floyd, bakar fata wanda Chauvin ya kashe, shi kuma farar fata ne, ya durƙusa kan wuyan shi na tsawon minti 9 bayan da ya ɗaure masa hannu. Bai yi martani ba, sannan yana ta maimaita cewa bana iya numfashi. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa tana zargin duka ɓangarori kan ruruta rikicin Afghanistan mai matuƙar shafar ƙarin fararen hula da abin da ke ritsawa da su kafin gwamnatin da Amurka ke marawa baya ta ruguje, sannan Taliban ta ƙwace mulki a watan Agusta. Amnesty International ta rubuta cikin rahotonta cewa lokacin da sojoji suka tunkari ƙetare Afghanistan a watan Yuli da Agusta, mayakan Taliban sun azabtar da kuma kashe tsiraran ƙabilu da masu addinai, sojoji masu aminci da korarriyar gwamnati a wani harin ramuwar gayya. a gaida Hanifa da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar cewa ɗaya daga cikin mutanen da 'yan bindiga suka kashe akan hanyar Kaduna zuwa Zaria dinnan dan majalisar dokokin jihar ne. Isa Lawan Ikara gare ka. A jiya Laraba ne dai aka wayi gari da labarin tsintar gawar marigayi dan majalisa Lurwan Aminu Gadagau, wanda aka ce yana cikin mutanen da harin 'yan bindiga a kan hanyar Kaduna zuwa Zaria ya ritsa da su. Labarin ganin wannan gawa ta dan majalisa kuma ya sa rundunar 'yan sanda aika wasu jami'ai domin tabbatar da abin da ya faru. Kamar dai yadda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Muhammad Jalige ya tabbatar. Da sanyin safiyar yau Laraba mun samu rahoto na cewa an tsinci gawan wani bawan Allah a nan wani ƙauye da ke gaba da Sai ta Zaria. So nan aka tura jami'an tsaro, daga baya aka zo aka gane cewa dan majalisa ne na nan jihar Kaduna mai wakiltan Giwa ta Yamma mai suna Honorable Rilwanu Aminu Gadagau. An samu gawan shi da raunuka da dama. Dan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar mazabar Fambeguwa injiniya Shehu Yunus Fambeguwa na cikin waɗanda suka yi waya ta ƙarshe da marigayi. Kuma ya ce suna cikin wayan ma marigayin ya gaya mai cewa yana cikin rintsin motocin da 'yan bindigan suka tare a daren Litinin. Mun yi waya da shi a ranar kamar misalin karfe 8 da 'yan mintuna haka na dare. Lokacin yana kan hanyar shi na daga Kaduna zuwa Zaria. Dan mun rabu da shi a majalisa na kira shi akan wasu maganganu har ya alƙawarin Allah ya dace ran Talata da zai kenan zamu haɗu karfe 4. So daga baya da bamu gan shi ba muka je gidan shi mu tambaya aka ce bai dawo ba. Sai na tuna da maganar da muka yi cewa an ce 'yan kidnapping sun tara hanya kuma ga halin da ake ciki na cewa to ya kamata ya juya, ya ce akwai motoci kamar 200 haka a gaban shi suna juyawa, na ce to shi ma ya juya ya dawo Kaduna. To juyawa da bai ba kenan wannan masifa ya samu da shi. Dama dai ɗaya daga cikin waɗanda 'yan bindigan suka raunata a cikin wannan dare wanda ke kwance a asibiti ya shaida mun cewa ya ga gawoci guda 3 a cikin wannan dare lokacin da 'yan bindigan suka tare hanyar Kaduna zuwa Zaria. Akalla dai moto guda ne wadda ba su ma bar mutanen sun fito daga cikin motan ba, suka tabbatar ma sun datse su shine suka sauke suka fara tafiya da su zuwa cikin daji. Mutum nawa aka kashe kenan? To akalla wadda dai na tabbatar da haka mutum 3 ne. Banda kai akwai wanda ya ji rauni yake asibiti? Akwai su, akwai wani mutum wadda yake harsashi suka harbe shi nan ainihin bayan shi wurin zaman shi gaba ɗaya sun yi kace-kace da shi wadda yake ma dai rayuwa na Allah ne sai dai abin da Allah ya yi. Duk da yake dai tun a daren Litinin ne 'yan bindigan suka tare hanyar Kaduna zuwa Zaria inda suka dinga musayar wuta da sojoji na tsawon lokaci. Ba tsinci gawar marigayi dan masar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar Giwa ta Yamma Honorable Ruwan Aminu Gadagau ba sai jiya Laraba, inda aka yi jana'izar shi tun a yammacin jiya da aka ga 'yan majalisa ciki da shugaban masar dokokin jihar Kaduna Honorable Yusuf Ibrahim Zailani na ta faman kuka a lokacin da ake bizne shi. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka daga Kaduna a Najeriya.
To a gaida Isa, idan an kasance tare da mu a shirin hantsi za a ji cewa ana ci gaba da bayar da shawarwari iri-iri kan yadda za a inganta tsaro a Najeriya. 'Yan asalin waɗannan wuraren a ba su tarbiyya wato training na musamman, a ba su tsari da ka'idodin da za su yi amfani da su, ya zama kamar wani special force wato runduna ta musamman ta yakar waɗannan mutanen, a haɗa su da 'yan banga da sauran jami'an tsaro su tunkare su kamar yadda su ma waɗancan mutanen banza suke da makamai, a ba su license, a ba su bindiga, kuma a yi program ɗin da ya zamana ko da sun ƙara wannan aikin za a ci gaba da riƙe su a matsayin jami'an hukuma masu kula da gandun daji misali. Abu ne bai wanda zai iya yiwa. To sai a kasance tare da mu a shirin hantsi a ji cikakken rahoton. Kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukan mu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin mu na gaba. Ya Allah ya Allah na roƙa, Allah ni kai ne na roƙa baro ki ka don ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da, ku jama'a tambaya ni ke da. Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an shekara lafiya. Alheri Grace Abdi ce ke farin cikin gabatar da shirin a yau Alhamis ta ukun ƙarshe a shekara ta 2021. Kuma muna waiwaye batutuwa ne da muka haska fitila a kai a shekarar da take shigewa. Menene duniya, menene daɗin duniya. Wani abu da ke da muhimmanci ga yadda al'umma ke kallon iyali shine tarbiyyar 'ya'ya. Abin da akan ci gaba da ambato musamman tsakanin surukai da ma'aurata. Sau da dama akan danganta halayyar matasa da irin tarbiyyar da suka samu ko kuma akasin haka. Ganin yadda wannan batu yake ci gaba da ɗaukar hankali ya sa shirin domin iyali sake nazarin wannan lamari bayan da wani magidanci ya nemi kotu ta raba aurensu da matarsa da ya ce ta kwasa mashi mari sabili da bata amince da yadda yake tarbiyyantar da ɗansu ba. Shirin ya kuma gayyaci masu ruwa da tsaki, iyaye maza da mata kuma 'yan gwagwarmaya domin musayar miyau kan tarbiyyar 'ya'ya. Bakin da muka gayyata sun hada da sunana Musa Salimu ta Rabi Abdullahi, Hannatu Bawa Bello, mai da Sabo Muhammad. Sai kuma Baraka Bashir jagorar tattaunawar wadda ta fara da tambayar mai jidda Sabo Muhammad ko hakin wane ne tarbiyyantar da yara ga abin da take cewa. Gaba ɗayansu, amma ya fi ga mu mata. Saboda mata ita take tare da yara ko yaushe suna jikinta. So tarbiyya kusan 85% a gurin mata take. Kai so 80? Saboda da aka yi analysis yawanci mata suke da hakkin tarbiyyar yara, su kuma maza su goya musu baya akan tarbiyyar yara. Idan suka taimaka suka yi to shine za a samu yadda ake so. Hajiya Hanna, kin yarda da wannan batu na ta tace wai tarbiyyar yara kaso 80 haƙƙi ne na iyaye mata. Ni in ni ce ma zan ƙara musu. Bayan 80 din zan ce kashi 85, tunda mu a tsari na al'adar mu ta Bahaushe da kuma addinin mu na musulunci tarbiya kashi 85 a lokacin da yaro yake karami daga haihuwa zuwa shekara 14 kamar yadda addini ya koya mana, to hannun ma uwa take. Shi mahaifi namiji uba kenan ana neman sa ne bayan ɗaya shiga shekaru na balaga, mace ko namiji. Amma a waɗannan lokuta na ƙarancin shekaru tarbiyya a uwa take, kamar koya wa yaro cin abinci da hannun dama, in yana ci ya ci gabansa, kar ya yi tsokana, ya koyi haƙuri. Duk waɗannan haƙƙi ne na uwa ta sanar da ɗanta waɗannan abubuwan a farkon rayuwarsa. In kin ce kaso 85, uba shi me kika rage masa? Kashi 15, saboda duk lokacin da aka nemo uba akan tarbiyya to zaki ga babban al'amari ne wanda ita uwa ba za ta iya da shi ba, saboda shi uba akwai nauye-nauye da yawa a kansa. Sabanin mace da nauyin bai mata yawa ba, zafin a fita a nema a yi kaza, hidimar dangi, hidimar al'umma da ta society ta fi yawa akan namiji fiye da akan mace. To shi yasa akasarin tarbiyyar tafi nauyi akan ita uwa mace. To ga mu muna da uba shin ka yarda da haka Malam Musa? Gaskiya na yarda da haka. Shi yasa kamar yadda malaman nan biyu suka faɗa, suka ce haƙi yana kan uwa,
to yana kan uwa. To dama kamar yadda malama ta dada ba da misali da cewa addinin musulunci, to addini tun farko ya ce ka zaɓauwa 'ya'yanka uwa ta gari, saboda me a nan ne za ka samu tushen tarbiyyar 'ya'yanka ya taso. Idan baka zaɓi uwa ta garin ba, to wannan kaso 80 ɗin fa da za ta yi, in suna da nauyin jiki ta ce su yi azama, in suna da azama su hauri yayyewa ta ce su rage, su ci abinci da hannun dama, ga yanda za su yi kaza, ga yanda za su yi kaza. In ka ɗauki uwa wacce ba ta da wannan tarbiyyar, to ya'ya sun rasa wannan. Amma cewa ta yi ta ba da kaso 15 ga uba, idan aka yi hakan ba ka ganin ku maza kun sakawa mata ragamar tarbiyya, za a iya samun aka matsala? To ai idan ka riga ka zaɓi uwa ta garin, to wannan kaso 85 in ma 90 din ne ya hau kanta, saboda ka zaɓe ta. Ba ta nake ya kamata a ce ko da kaso 15 aka bashi, ya kamata shi ma ya hoɓɓasa ya sa ido akan yadda matarsa take kula da yara. Gaskiya ne, dan wasu mazan za ka ga majority ba ruwansu, za ka ga matar ita take tarbiyya, idan ko tsawatarwa ta wani uban ma baya so a yi magana ko a tsawatar wa yara. Kwanan nan aka san haka ne ya faru a dai cikin Najeriya nan ne, shi uban yana kokarin tsawatar da yara amma ita uwar ba ta so. Idan ya tsawatar sai ta kai masa mari, har sai da aka abin ya kai su ga kotu. To ai abin da yake faruwa, shi dan adam kowace kabila da yanayin ɗabi'unta da al'adunta da addininta. To kuma mu a nan Afirka da kike maganar tarbiyyar yara, ai shi namiji ba ma 'ya'yan kaɗai yake wa tarbiyya ba, ita kanta uwar ya mata tarbiyya. Abinda nake gaya miki da cewa na bashi kaso 15, tun farko namiji yana gina gidansa ne akan irin yanayin da yake so ya zama tun kafin ma a samu 'ya'yan. Zai gaya matarsa baya son kaza, yana son kaza ba, kuma sai ya tabbatar ta tsaya akan haka. Saboda lokacin da 'ya'ya suka zo baya buƙatar sai ya daɗa jaddada mata wannan abu. Kuma kamar yadda Malam Musa ya faɗa cewa a samar wa 'ya'ya uwa ta gari, muna ɗauka a ranmu cewa matar da aka aura ɗin mace ta gari ce mai tarbiyya, saboda haka za ta yi tarbiyyar 'ya'yan da Allah ya ba su a tare ita da mijinta. To na kina ta gida kai, idan a kaddara an samu uwar ta tsaya kan kafafunta tana ba yaran tarbiyya, amma ba a la'akari da zamani, yaran nan za su fita, za su yi wasa, za su haɗu da wasu yaran. To ai analysis ma da aka yi, akwai misali mun gane cewa yawancin lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu shine idan aka samu akasi a gida, ba a zama lafiya, ba a haɗa kai tsakanin uba da uwa ba, to shine yawanci tarbiyyar 'ya'yanmu take lalacewa. Amma idan da haɗin kan uwa da uba a harkar tarbiyyar yara, ina tabbatar miki yaran za su samu tarbiyya fiye da da. Ko da sun fita waje daga lokacin da uwa ta ja ɗata, uba ija ƴaƴansa a jiki, ba wani a waje da zai zo ya bata maka tarbiyyarsa. Kana musu addu'a, kana jin kana nuna musu rayuwa, in kai kaza shine mai kyau, in kai kaza mara kyau, za ku ga wani kuna sha'awarsa, to abu ga hanyar da zama wannan mutumin. Kamar mu a makarantu ai muna gaya yara, kuna sha'awar wance, kuna sha'awar wacce, ga hanyar da ta zama kaza, in ko ka zama kuma za ku yi kaza. To yawanci da aka yi analysis sai aka ga yawanci ko rigima ake tsakanin mace da namiji a cikin gida tana gurgunta tarbiyyar 'ya'yanmu. Wannan shine abin da yake faruwa. To a ina misali ake samun akasi, to idan an samu akasi uwa ɗaya daga cikin baya marawa ɗayan, hakan wacce irin matsala? Gaskiya tana haifar da matsala ba karama ba. Yana haifar da babbar matsala gaskiya, tunda zaki ga akan sami akwai uwa da bata so a taba mata 'ya'ya, ko kuma akwai uba da baya so a dami yaransa, sai ce kin cika faɗa, kin jami yaran nan, kin matsa musu. Dan akwai abin da ya faru, take gaya min cewa mijinta ya gaya mata cewa nan gidan ba haya kike biya ba, in ci da ke in sha da ke, 'ya'yana gidan ubansu ne, ki bar su sake. To kin ga irin wannan dole akwai an samu matsala kenan. Tunda duk inda ta kai da kokari, idan uban baya so, ita kanta tana karkashin uban ne, to dole in baya so dole ta makale hannunta. To amma idan zai taimaka mata, ko ganin yaran yayi a cikin wani yanayi na damuwa ko wani abu me ya faru, ai mama ce ta da ke ni, ko mama ce ta min faɗa me kai,
ko me kika yi kaza da kaza da kaza ne, a'a kaza ba kyau, mama ce maka haka ne dan ka shirye dan ka yaro, to kin ga abu zai tafi yanda ya kamata. Amma me ya same ki, mama ce ta dake ni, babun ba aziya zo, dan me kika dake ta kaza kaza kaza, to gobe yarinya ma ba ta tsaya ba, ko yaron ma ba zai ga girman mahaifiyar ba, zai kai kara mahaifinsa. In kuma mahaifiyarsa ce take goya masa ba, shi ma abu ai baban ku ba son ku yake ba, ai na gaya muku, to kin ga irin wannan shine zai sa a samu matsala. Amma in je ma'aurata suka haɗa kansu suka zauna lafiya, suka yadda wannan tarbiyyar ƴaƴa haƙƙi ne da ya rataye a kansu gabaki ɗaya, kuma mutum ɗaya ba zai iya yi ba sai da taimakon ɗaya, to in Allah yadda za a samu abin da. To me yasa iyaye maza kukan tsawatar wa mata cewa me yasa suke takura yara ai gidan ubansu ne? Gaskiya ya dogara idan har mutum ya yarda cewa matarsa mai tarbiyya ce, kamar yadda tun farko na gaya miki addini ya ce ka zaɓi mace mai tarbiyyar wacce za ta zama uwa ta gari a ga 'ya'yayenka. To in Allah ya sa an dace an samu haka, to da wuya namiji ya zo ya ce zai tsawatarwa da matarsa akan ta hukunci akan 'ya'yansa. Kamar yadda malaman nan biyu suka faɗa, matsalar da take faruwa tsakanin uwa da uba in har ta fito fili yara suka gane, to wallahi zancen tarbiyya ma an riga an rusa ta. Saboda haka dole abinda duk ta yi na hukunci ya bata goyon baya, abinda duk yayi na hukunci ta bashi goyon baya. Da fatan iyaye sun amfana da wannan shirin. Kuna iya sauraron tattaunawar baki ɗayanta a sashenmu na intanet voahausa.com idan kuka matsa shirye-shiryenmu. Muna godiya ta musamman ga wakiliyarmu Baraka Bashir da ta jagoranci wannan tattaunawa, da kuma ku masu saurare da kuka kasance tare da wannan shirin bana. A madadin dukan waɗanda suka bada gudunmawa ga shirin, alheri ke muku fata alheri. Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne sarakan duniya, komi don su muke ashe mu. To da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma fa a takaice. An ji cewa tawagar ɗaukar mataki ta fadar White House ta ce bayanan farko sun nuna cewa nau'in Omicron na coronavirus yana yaduwa cikin sauri a Amurka, amma da alamar allurar rigakafi mai ƙara kuzari wato booster shot tana tasiri wajen hana nau'in yaduwa. A jiya Laraba, Derek Chauvin, tsohon ɗan sanda da aka yanke masa hukunci a watan Mayun 2020 kan kisan George Floyd, ya amsa laifinsa kan tuhumar gwamnatin tarayya na cin zarafin Floyd ɗin. To masu sauraronmu, da haka muka kawo ƙarshen shirmu na wannan lokaci gaba ɗayan shi. Amma fa idan Allah mai komai mai kowa ya kai mu anjima da hantsi, wato kenan karfe 8 agogon Najeriya, Niger, Kamaru da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin mai ƙayatarwa. Yanzu a madadin Hanifa Isa da ta taya ni gabatar da shirin, da shi kuma kansa injiniyanmu, da wanda ya haɗa mana sautin wato Malam Jumbe Hamza. Ni Ibrahim ke cewa Allah ya kai mu a shirinmu na hantsi, lokacin da za mu kawo muku wasu sabbin shirye-shirye kamar yadda in faɗa masu ƙayatarwa, lokacin da kuma za ku ji wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraronmu kuka turo mana kan batutuwa daban-daban, da kuma kuke bayyana wato damuwarku kan halin da Najeriya ke ciki, da ma shawarwarin da kukan bayar kan batutuwan da kan kawo ci gaba ta hanyoyi daban-daban. Wasalam, sai Allah ya kai mu wannan lokaci na hantsi.